wake billahi lazi ya fi daɗi. Wallahi ba abincin da ya kai ga masara. Ƙarya ne ka ce wai masara ka ce wai wake ya kai masara, ƙarya ne. To ka je ka tambaya masara hannan daga nan ƙasar Masar wake shi yake in aka wake shi yake sa abu ruwan jiki. Ni na ga ma damuwa na da wake tusa. Kana shan wake tusa kawai bam. Yo ai wannan ba ka iya rike alwala ina ga ma. Kage baki. Wake ruwan shi yake ƙara ma. Wallahi abinci lafiyayye sai masara. Kana ci ka sha ka ci ka koshi kawai ruwa zaka sha. To barka jin wallahi duk mutumin da kaga ya ci wake ya tusa to billahi lazi waken bai dahu ba amma in dai dahu ruwan jiki zai ƙara mai. Yanzu ƙauyuka ma sun daina amfani da ita sun gano cewa ruwan jiki take sha. Kai ni fa ban yarda ba wannan sai an je an yi tambaya. To mu je aje ayi tambaya. Mu je a tambayi wanda suka sani ayi tambaya. Allah cikin gari kawo mana wani. A to daga tama. Yawwa. Kai dan Fulani. Zo nan. Yawwa. Zo da Allah. Shine zai warware wannan musu. Da Allah muna da tambaya. To Allah sha mun shani. Yawwa faɗa mai. Tambaya ce musu ne tun daga gona muke wannan musu. Shi bai yarda ba ni ban yarda ba shine muka ce sai an zo a yi tambaya akan masana wannan abu. Allah sha. To wace irin kai kuma dan Fulani aka tambaye ka tsaya ka natso ka faɗi gaskiya. Tsakani da Allah dan Fulani gar kai san kai. Tsakaninka da Allah kaf cikin abinci wanne ne fi daɗi? To kaf cikin kayan abin shi kaf cikin ka a radon Allah alalama shege ne.